har da waɗanda aka zarga da kai harin ta'addanci shalkwatan tsaron Burkina Faso da kuma ofishin jakadancin Faransa da ke Wagadugu a watan Maris na shekarar 2018. Munanan har-haren sun yi sanadiyar hallaka mutane 8 tare da jikkatar wasu da dama. Ƙasar da ke yankin Sahel a yammacin Afirka na fuskantar hare-haren masu ikirarin jihadi masu alaka da Al-Qaeda da ISIS a tsawon shekaru da dama. Hare-haren da wata ƙungiya da ke bin diddigin rikicin ƙasar ta ce sun kashe sama da mutane 26,000 tun daga shekarar 2015, ciki har da sojoji da fararen hula. Alƙalumar ƙungiyar sun nuna cewa mafi akasari sun mutu ne a cikin shekaru 3 da suka gabata, ƙarƙashin jagorancin Kaftin Ibrahim Traore da ya ƙwace mulki saboda tabbatar da tsaro. Majiyar Shari'a da kuma ta makusantan tsohon Firaministan Mali Kokala Maiga sun tabbatar da kama shi da hukumomin kasar suka yi watanni bayan sauke shi daga mukaminsa saboda sukar gwamnatin mulkin sojin kasar da yake yi. Lauyansa Umar Kunari ya shaida kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewar kawo Maigade ya biyo bayan rahoton binciken da babban mai binciken kuɗi na Malin ya fitar sakamakon zargin almubazzaranci da dukiyar ƙasa da ake zarginsa da aikatawa. Ƙungiyar lauyoyi a jamhuriyar Nijar ta sanar da shiga yajin aikin yini 2 daga gobe Alhamis domin nuna rashin amincewa da matakin rusa ƙungiyoyin alƙalai da na sauran ma'aikatan shari'a da mahukunta suka yi. Nasiru Sani na ɗauke da ci gaban labarin. Gwamnatin Nijar ta ba da sanarwar soke kungiyoyi 5 na alƙalan shari'ar ƙasar sakamakon wasu dalilan da suka hada da rashin yanke hukunci daidai da al'ada da jinkiri wajen shari'a sannan da rashin sanin ya kamata da kuma kwaɗayi da aka samu tsakanin alƙalan. Sai dai masu kare haƙƙin ɗan adam sun bayyana cewa wannan hukunci ya saba wa duk wasu yarjejeniyoyi na ƙasa da ƙasa. Ministan shari'ar ƙasar Malam Aliyu Dauda ne ya fitar da sanarwar rusa waɗannan kungiyoyi 5 na alƙalai. Aujourd'hui, il est unanimement admis que les syndicats A yau, kowa ya san cewa ƙungiyoyin ƙwadago na fannin shari'a ba suna ci gaba ba ne don wannan sashi, suna aiki ne don kare muradunsu. Mutane na kuka da halayen alƙalai a Nijar, don haka dole mu taka musu birki. Musamman a cikin wannan yanayi na neman sake gina ƙasa. Abin takaici ne a kasar da musulmi su ne da kashi 99 a ce alkali ya kasa yin hukunci akan mata masu maɗigo. Bayan mun sake ma wannan alkalin wurin aiki har kungiyarsu ta yi barazanar tsunduma yajin aiki. Sai dai a ta bakin Mamman Dauda na Amnesty Nijar ya bayyana cewa wannan matakin rusa kungiyoyin ya saba wa doka. Ai shari'a haka ta gada in shari'a ba ta yi ba gaba ake ci. Ba roshe sandika ake ba, sandika da shari'a ba ɗaya bane ba. Wannan sandika da aka roshe ba a yi shi ba bisa ka'ida. Nasiru Sani, Lagos, RFI Hausa. Shugaban jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Chiani ya rattaba hannu kan ƙudurin doka da ke tilastawa makarantu masu zaman kansu tun daga na renon yara har zuwa jami'a su rage kashi 20 na kudaden karatu da suke karba a duk shekara. To labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Wasu majiyoyi daga Sudan sun tabbatar da cewar an yi wata ganawa tsakanin babban hafsan sojin Sudan Abdul Fattah al-Burhan da babban mai baiwa shugaban Amurka shawara kan harkokin Afirka Massad Bruce a Switzerland, inda suka tattauna kan shirin zaman lafiya Amurka a ƙasar da ke fama da yaƙi da kuma yunwa. Jami'an dai sun kwashe sa'o'i 3 suna ganawar inda suka tattauna tsarin yarjejeniyar tsagaita wuta a Sudan da Amurka ta gabatar da kuma kai kayan agaji. Tokar da a shafa labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Iran ta sanar da kama mutane 21,000 a cikin kasar da ta ce suna da nasaba da hare-haren da Isra'ila ta kai mata lokacin da suka shiga yaƙi na kwanaki 12 a watan Yunin da ya gabata. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ci gaban labarin. Kafar yada labaran Tehran ta ce jami'an 'yan sandan kasar sun kama mutane 21,000 da suke zargi na da hannu a yakin da Iran ta shiga da Isra'ila da Amurka a watan Yunin da ya gabata, biyu bayan hare-haren da Isra'ila ta fara kaddamarwa a ranar 13 ga watan Yuni, wanda ya kashe manyan jami'an tsaron kasar da masana kimiyya da kuma ɗaruruwan fararen hula. Dakarun tsaron Tehran suka kaddamar da gagarumin shirin kame a titunan kasar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan kasar Sa'id Muntazir Al-Mahdi ya ce an samu karuwar kiraye-kirayen mutane da
kashi 41 cikin 100, abin da ya kai ga kama mutane 21,000. Ko da yake dama hukumomi sun buƙaci Iraniyawa su gaggauta kai rahoto na duk wani mutum da ba su yarda da shi ba, duk da cewa Sa'id bai bayyana dalilin kama waɗanda ake zargin ba. Amma dama Tehran ta taɓa magantuwa kan yadda take zargin wasu da baiwa Isra'ila bayanai da za su taimaka mata wajen ƙaddamar da hare-hare a cikin ƙasar. Tun ƙarshen watan Yuni ne kuma Iran ɗin ta yanke wa wasu mutane 7 hukunci wanda take zargin su da yi wa Isra'ila leƙen asiri a cikin ƙasar. Ƙasashen Masar da Qatar da kuma Amurka na aiki tare domin tabbatar da cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta tsawon kwanaki 60 a Gaza, wanda hakan ke cikin wani bangare na sabon yunkurin da suke yi na kawo ƙarshen hare-haren Isra'ila da ke kaiwa yankin Falasɗinu. Ƙasashen uku dai sun kwashe lokaci mai tsawo suna wannan yunkuri na shiga tsakanin yakin Isra'ila da Hamas da aka faro a ranar 7 ga watan Oktoban shekarar 2023. Karfe 7:10. Taken labarin wasanni kenan, kuma kai tsaye muna tare da Ahmad Abba. Barka da safiya. Ka misali barka da warhaka. Na'am. To fatan tawagar Najeriya na samun ci gaba a gasar cin kofin kasashen Afirka ta 'yan wasan cikin gida ya gamu da tasgaro bayan da Sudan ta yi musu kaca-kaca har ci 4-0 a wasan da suka fafata na rukunin da kenan a Zanzibar jiya Talata. Na'am. 'Yan wasan na Eric Shells waɗanda suka doka wasan na jiya cikin matsin lamba saboda kashi da suka sha a hannun Senegal da ci 1-0 a wasansu na farko, sai kuma ɗan Hakim da Karena kenan ta wargaza su tare da mamaye wasan daga farko har ƙarshe ta hanyar kai hare-hare babu kakkautawa. Haka. Da wannan sakamako Najeriya ta kasance babu maki kuma ta ƙarshe a ƙasan teburin rukunin da. Sannan kuma bambancin kwallaye har 5 da ya shiga ragarta ya tabbatar da ficewarta daga wannan gasar. Haka. Leonard wato Ngenge ya ci wa Sudan kwallo ta farko a mintuna na 25 da soma wasa, sai Walidin Kadir ya ci na biyu a bugun finality ana dab da tafiya hutu. Bayan dawowa kuwa Kamis daga hutun ne Abdulra'ub Yakub ya ci wa Sudan kwallaye 2 a mintuna 55 da kuma 90 ana dab da karkare wasa aka tashi Sudan 4 Najeriya na nema. Na'am, kasan ita dai Sudan tana fama da rikici tsawon kusan shekaru 2 da wani abu kenan. To amma kuma kaga duk da hakan bai hana ta samun nasara akan wannan wasa da suka fafata ba. Kasan a baya-bayan nan ma ba a sa ta cikin kungiyoyi kasashe da ke kokari a harkokin wasanni. Haka, amma kasan dama ita Sudan din tana da tarihi a bangaren kwallon kafa musamman a nahiyar Afirka. To amma rashin buga league din cikin gida da aka gani a 'yan baya-bayan shekarun nan, to ana ganin watakila ko ba za ta yi tasiri ba, sai kuma gashi ta bada mamaki. To kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid ta yi watsi da shirin kai wasan La Liga da Barcelona za ta buga da Villarreal a kasar Amurka, tana mai cewa matakin ba abin lamanta ba ne. Hukumar kwallon kafar Spain da ta amince a